baya iya bacci, baya iya gyangyaɗi, ba shi da kwanciyar hankali a wurin aiki da kuma cikin gidansa. Shine ya kawo min kukansa na ce masa to ina da magani. Tun da dai harin shi take da makami, to idan muka zo wajen warki an gawa magana. Tab! Tun da Allah ya sa ku zo nan, an gama. Tun da ka zo nan, tun da wannan ya kawo ka, a gama. Sabon biyan bukata. Inda ya magana tauri shi, to nan kat ne. Kaji? Ba Allah. Ai kana jin ana sabo kilin tauri, sabo kilin tauri ko? A sosai. Ƙwarai kuwa. Na yake, shi ke mun wanki a nan. Sabon? Shekararsa kusan 8 a nan ya neman aiki. Buri yake in bashi maganin tauri na bashi. Baka ji shi ba? Ni na san komai. Lalle yayi suna sosai. Kana labarin alƙwara? Mai kama barayi ba? Madalla. Ni na shirya shi. Tab. Ai ni na shirya shi a gidan nan sai ya zo shi sai ya soke mun tiba takwas ta shinkafa. Ne ma ke sai waki na dan ba shi maganin tauri. Kaga duk wahalar shinkafan nan da ake. Tab. Ran da Allah ya taimake shi kuwa. Baka ji shi ba shi ma? Gashi yana ta kama barayi. Barawo a iko iya nan in ya kira sunansa sai ya tuwakar. Daga Lagos barawo ya taho da kafa. Tab. Amma ko zai sha tafi. Kai, bari ga ban Allah. Kaga shashatau. Ina da shi. Ina tabbatar maka maganin tauri. Ina da bakin tauri, ina da fari. Ka fahimce ni ku? Kau da bare kuwa. Ko mota ce ta taho baka ba burki. Ka ji tsallaka titi. In dai yana gindinka za ta kauce. Ƙwarai kuwa. Tab. Mutum nawa ya ba? Sagau kuwa ko menene kai ko bushe ce ta ballo ta ballo in kana gurin za ta kauce za ta tsaya tak kaza kwanta da hankalinka ban Allah in na baka wannan abun ko tahowa ta za ta yanka ka za ta yanke ka idan na baka laye zana wannan abun za ka iya bata bat Amma zan dawo. Akwai rijiya a gidanka? Ba rijiya a gidan. Shadda fa. To kana bace wannan bat sai dai kaga boot ka fito ta cikin kashi. Busu da kashi. Amma mutum ya fito ta cikin kashi. Da ta burma ma karfe ba kuma a maka wanka ba a wanke maka kashin da ke jikinka? A gwanda gaskiya ka. Gare mai wanka ya yi mun wanka ne. Sai maka wanka. Ni ba magana wanka nake, ni abin magana ni ba na sallah ya bata, in dai ta cikin masai zan fito gaskiya ba na bukata. Karfe kawai dai da wanda Rike mana. Wannan duk inda ka ajiye shi ko ake ta ba da ya taɓa hannunka ba to kai wata shafe ka. Bude maka jinka. Dan Allah mala dakata. Ya zaka bani maganin tauri kace ka bani ya zaka ko bindiga? Ai wannan maganin da karfe da takobi da wuka da dai karfe ne ba karfe cikin wannan. Me sunan zaka ce? Warki. Haba warki. Ai kai kace na karfe ka ba mu ya zaka dauko bindiga? To menene? Ya menene? Da wannan abun da na baka ko ruwa ake walƙiya ba za ka gani ba. Walƙiya! To gaskiya gware rike abin ni kaka gwada bindiga da ka gwada bindiga gwara ka rike. Cire mu da kanka. Kai ba wallah. Cire mu da kanka. Dan Allah kai hakuri kaka gwada mana wannan abu. Wani gwada maka ne. Ai ba da bane. Usman kaka cire. Ni na yadda da shi. Ni na yadda da shi. Shi wannan ya yadda kanka ana maka bayani. Gaskiya dai kai gwada. Zuciyarka ta yadda? Da karfan ba amma dai ban da bindiga gaskiya. Bawan Allah. Kaga wannan abin da na baka? To bakin karfe ne, farin karfe ne. Kar ka yadda ko fada kai ko mota in ka yadda ka shiga ita to za ta tsaya. Motar? Kaji dai kai da kake da mota. Bana mantawa haka akai bara na mutu sunan kamfanin suka shiga a sun yi fada da mai raba abincin nan a ciki sai da suka lurika tana sawa sai aka fada sai jirgi na
da suna dum ka san kan shiga jirgi zaka ji dum sai suka ji tsit sai shu inda ka san an saki guga rijiya haka suka yi kar sai sun yi tana ce au ashe sai yi maza jirgin yayi yi mukut ya haɗiye bakin cikin sai da farin ciki sai jirgi ya koma to kai ma kai hankali ba wani abu wani mutumin nan da gaske yake ba warki fara yanzu tantama yake zuciyar sararawa wallahi wa zuciya ta tayi tsibirin saka sha juna ji hakuri gode muka san ka ina a ne da wallahi ya hakuri na saka ba na yadda Allah ha baban Allah ka saki zuciyarka na saka je ka no a zan sallame shi karka na baka lafiya kawai tsaya tukuna ba za ka ganda ba tukuna nawa ka bashi bani saboda ka san azai ba za san wasa a 5,000 na bashi auto haka ne ko Usman ya haka ne kadan jira ni kadan yawwa warki ai ba a haka ai kamar ya ba a haka to ai bai kamata ka rika shiga tsakanin da customer ba ban gane dinga shiga da ba mu dinki ne da kai lokacin ba kuɗi ka danne mai kake yi ha haka ake rayuwar duniya kenan ne ni ko ina dan kenan ai ya zama kan toma kai Allah wallahi kai amma ban Allah nan ni ya kama mota ya zo to hakan nan da na shatin da ka san fara a sha haka na ji wallahi Allah wallahi yau ba gaba ɗaya ne wallahi shiru ne wai mai salati ba sai salati ina ga tafi can wajen jaftan shi ne ba kai yanzu bai dawo ba kai baka leƙa ba kenan a ha ba je na je ba abin da na samu ba